Salamu alaikum. A mai gida nawa kake da maltina? 170. A ba 150 shine 170 Ni haka nake sayarwa. to za a biyo ni Ba dama. ko za a biyo ni a kare Ba bashi. to a ban an yi mazan kama ba wani abu ba Ba bashi. to kamar ya ba bai Sai kai. Sai ya. Me yake faruwa ne? Ya kai ina ne kantin ne? Ni ne. Kai ne mai kantin? shine Waye mai kantin? shine Kai ne. Kai da kai ne mai kantin kace raina mana hankali. ni ne Bismillah. To me a cikin shagon? akwai lemuka da su maltina da sauransu da abubuwa da Kwaltina? aka Kwaltina ka ce? Ɗauko ta. Maza. Kuma. Maza. Maza. Kai ba shiga na ce kai ka ɗauko ta ka sha. Kai. Sha. Yana ka a ciki. Me na ka a ciki? yalla be mu kullun ne mu Kai. Sha na ce. Allah ku ya ku Kai sha na ce. Kai. Sha na ce. Kai. Kai ba ka ji ko? Kai. Me da me a cikin robobi? ya dace daga kantu da Gyada. Kan cincin. Kai wa gyada ba makari. Za ta yi oga. dakata wallahi dakata wannan abubuwa wanda gaba ɗaya ka shiga ka ɗebe cinikin da aka yi yau It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.